Jama'a, kamar yadda na gaya muku cewa zan ci gaba da zakulo muku wayanda suka bada gudunmawa a cikin wannan fim din, wato fim din kawayen amarya. Yayin da na yi babban kamo na kawo muku jarumi wanda kun san shi ba tare da sai na gaya muku sunansa ba. Yalla boy kaka a wannan inda ake yayin da aka haska fim din nan na kawayen amarya, me zaka ce a game da wannan fim din nan? Wani ne sako fim din yake dauke shi duba da yanayin yadda kana ɗaya daga cikin wayanda suka taka rawar gani a cikin wannan fim din. Fim din kawayen amarya ya bada wato ya aika sako iri-iri. Na farko wato zamantakewa, sannan yadda taimakawa a daukar yaro da nauyin yaro, ko da naka ne ko ba naka bane, sannan kyautatawa kowa. Wani yana ɗaya daga cikin sakon. Sannan kuma ina so in gaya wa masoya na duniya baki ɗaya cewa wannan fim din kawayen amarya da ake nuna yau a cikin garin Kano, wato Ado Bayero Mall, wato Shoprite, za ka iya kalla ko ina kake a duniya. Akwai wato wani app wato Beautiful Africa din nan, wato Africa din da KA ne. Za ka yi downloading din app din Beautiful Africa. Idan ka yi downloading din app din, daga nan you can watch kawayen amarya online. So ko ina kake a duniya you can watch this movie, ba dole sai kana Kano ba. Beautiful Africa, Africa din mai KA ba CA ba. Na gode. Kada ku manta danna subscribe, sai ku danna ƙararrawa domin hakan zai ƙara mana ingancin samun followers ɗinmu na YouTube. Mun gode.